Gaskiyar magana kan yadda bidiyon Safara'u kwana 90 wanda kuka fi sani da mawaƙiya Safa ya fita. Ita dai wannan mawaƙiya da ta fara waƙa da shahararren mawaƙin nan da aka fi sani da Mr. 442. Watakan ita Safara'u ta bayyana gaskiyar abin da ya faru, ga gaskiyar lamarin nan daga bakin wakilanmu. Kamar yadda bidiyon za mu kawo muku a ƙarshen wannan bayani namu, yadda take faɗa watakan ita asalin sunanta Safiya Yusuf ne, wanda mutane yanzu suka fi saninta da Safa watakan mawaƙiya kenan. To mai sauraro, idan wannan shine zuwanka na farko wannan tashar tamu mai albarka, don Allah ka daure ka yi mana subscribe kana ka danna alamar ƙararrawa domin sake samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Kada ka manta da sunan wannan tasha tamu mai albarka, Arewa Global. Watakan ita wannan Safara'u abin da ta ce akan wannan bidiyo shine ta kasance ita tana yin bidiyo ne haka tana ajiyewa akan wayarta na ra'ayinta kawai. To ba ta san yadda bidiyon ya akai wani daga cikin makusantanta ya ɗauki bidiyon har ya ɗora a social media, abun ya kai ga har aka dinga cece-kuce akan wannan lamari ba. Ta ce dai ita kawai tana yin bidiyo ne da ya kasance kaso 70 cikin 100 na mata da suke yin social media suna irin wannan bidiyo da suke ajiyewa a wayarsu ba tare da kowa ya sani ba. Amma wani abu da ya ja hankalinmu akan wannan bayani da ta fitar, ko kuma in ce wannan bidiyo da ta fitar shine watakan ita kanta a lokacin da ta fara samun labari na yin wannan bidiyo sai da gabanta ya faɗi, har ta kai ga wanda ya kira ta a waya sai da ta ji magana ta mata bambara-kwai har ta faɗi daga yadda take a tsaye. Wanda hakan ya yi sanadiyar janyo sai da ta yi wata 3 a cikin gidansu ba tare da ta fita ko ta leƙa zuwa ga gate ma ba, ballantana ta kai ga waje ta gaya al'amura yake wakana. Haka jama'a suka dinga kyararta, wasu na zaginta, ta ce har ta fito waje wasu suna ma jifanta. Amma sanadiyar 'yan uwa da iyayenta suna cewa ta ɗauki komai ba komai ba, ta ƙyale wannan is time zai wuce. Watakan a cewarta yanzu ma ba gashi ya wuce ba, ba a magana akan bidiyon amma akan waƙar da suke an takura musu. Kuma an tambaye ta me yasa ita take yin waƙa tare da maza ba ta yi waƙa tare da 'yan uwanta mata ba, shine take bayyana cewa ita yanzu ba ta ga wata mawaƙiya da ta ga tana sha'awar yin waƙa da ita ba, amma ta yi waƙa ne da maza saboda su kansu sun ji daɗin yin waƙa da suka fara yi da ita, watakan Kwalele. Ita kanta ta ce ta ji daɗin yin waƙan nan ne saboda yadda ta ga ta karɓa a duniya. Kuma ta bayyana cewar ita ta taso ne a cikin maza domin duk a gidansu ita kaɗai ce mace, shi yasa take ganin rayuwa a cikin maza ba wani abu bane ba. Kuma an tambaye ta me yasa take son sa ƙananan kaya ba ta shigar kamala irin ta Malam Bahaushe, kamar yadda ta bayyana cewar ita ta taso ne a cikin barek, ba ta a ganin yadda ake shiga irin na sa atamfofi da wani kayan dai al'ada haka. Ta taso ne inda ake sa ƙananan da dai sauransu, shi yasa ita kuma a ra'ayinta ita ma ta ga gwara ta dinga sawa kuma don ta ga ta fi sakewa. To wannan shine abin da ya faru mai sauraro, kar ka manta da wannan tasha tamu mai albarka mai suna Arewa Global. Ka daure ka rangwada mana subscribe kana ka danna alamar